wanda kake so ya yaudare ka ko yaudare ki ba shine abin damuwa ba. Babban abin damuwa shine samun wani wanda zai maye gurbin wannan wanda ya yaudare ka ɗan, ko ka samu wanda ya fi shi shine abin wahala. Don haka a duk sanda ya kasance kana soyayya da wanda kake so, kada ka bari ɓacin rai ya raba ka da shi. Kada ka bari ɓacin rai ya raba ka da shi. Idan har kaga za ka iya barin shi, to ka tabbata cewa sai idan halayya ce ta sa za ka rabu da shi. Halayya ce ba ku zo ɗaya ba, ko kuma ba ku samu fahimtar juna ba, ko kuma ka ga cewa zamantakewar ku a gidan aure ba za ta taɓa zama ɗaya ba, ma'ana ba za ku samu zaman lafiya ko kaɗan ba. A nan ne idan ka auna ka lissafa kai tunani sosai, a nan ne kaɗai za ka iya haƙura da wanda kake so. Amma idan har ɓacin rai ne kawai ya sa ka bar wanda kake so, wallahi sai kai da na sani.